kari baki farin manza ba a'a babban uwa kaska gashi kuma kana zance ka bar kofa a buɗe ina duniyan nan ina nan ban mutu ba amma ya naga gaba ɗaya kin rame robar ruwa kika gani a jikina ko na jini kana kallon zubin mutum ka san ba lafiya na san na muku alkawarin kowa daga cikin ku za a bashi naira miliyan 5 dan an fitar da an gama wannan magana za ka fitar da ni fa yin dai ya wuce ya kai miliyan 1 kana da 13,000 za a rage kuɗin ai ka riga ka yi alkawari ayuba na alhaji gashi ka duba yadda muke wahala ni da baiwar Allah nan nace ina sane da kai mu gashi ka gama rabon kuɗi kana nema ka kalma shi abun ba da kuɗi hajiya ta ne ki sa baki ai ya ce yana sane da kai